So kawata kwana biyu. Wallahi ya gajiya. Wallahi lafiya kallau. Ya aiki ya ji. Alhamdulillah. Wai kawata wake burge ki a yan wasan Hausan nan? Ni kin san wake burge ni? A'a. Ina wanda ake kiran shi Aliyu. Jarumi babban actor. Wallahi kawai shi kadai yake. Sarki. Ina son sai yana burge ni saboda shi ba ruwansa da shiga sabgogin mata. Shi ba ruwansa. Shi sabgoginsa yake ga kuma makiya sun sa shi gaba sun takura ni. To ba ta tunanin a haka Allah yake ɗaukaka shi. Gashi ma Allah ya ɗaukaka shi. Sunan shi sarki kuma ni ma na amsa. Ba zuwa baya ba. Sai ya je. Da albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kawata Allah an baki dan ba zan miki wata tambaya. Da Allah yau wanne gari ce ke kuma me yaran ki kuma me sunan ki? Sunana Ikra.